sun ɗauke ta ga wata na Disamba kuma babu wani wanda ya neme mu da neman kuɗi ko wani abu sai about a week ago sai aka yi matata text da number ta cewa yar mu suna wajen su. Bayan sun ɗauke ta sun tuntuɓe ku. Sun ɗauki sai bayan wajen wata ɗaya sai babu wani communication from them. Tsawon wannan lokaci da suka ɗauke ta wani irin hali kuka shiga? Wallahi hali na tashin hankali ba mahaifiyarta ma kusan kullum tana shan magani asibiti ni kuma dama ba na iya cin abinci ba na iya bacci tunda mutum ka kasa bacci ka rame ka lalace ita uwar ta samu problem har asibiti na kai ta nasara aka duba ake ta samu problem muka je aka mata scanning kullum tana kan magani ba bacci ba cin abinci sai kuka kusan kwana 48 yanzu ai ba zancen ciya bai taɓa lafiya ba. Shin Hanifa a cikin 'ya'yanka ita ce ta nawa? Ita kaɗai ce Allah ya mallaka mana. Kamar wani irin yanayi mahaifiyar Hanifan ta shiga bayan da aka faɗa mata cewa ga inda aka gano 'yar tata? Lokacin da ta jira samu labarin ta ɗan samu shock haka mun kai ta asibiti da yanzu haka tana an ba sa mata drips an ba ta magani an mata allura yanzu haka tana kwance tana bacci. Lokacin da jami'an tsaro suka kira ka cewa ka zo gashi an kai ga gano inda 'yar taka take da kuma kama wanda ake zargi da hannu a kisanta, wani irin hali ka shiga? Gaskiya lokacin da aka kira ni ina DSS ba mu tunanin cewa wani abu ne haka mummuna ya faru ba. Mun yana kyautata zan cewa shi wanda aka kama jiya yanzu ne ba mana inda yar mu take mu je mu dauko ta ko kuma a ba mu maki wasan dauko ta suna wajen su. To suke shi darakta ya kira na option sa ke kwantar mu da hankali cewa ni hakuri Allah ya riga ya ko sai ya dai ba ta dare an kawo samu gawa tun da aka binne ta wajen kwana 20 kenan a inda shi wanda yake ta je binne ta sun tono ta ni hakuri gaskiya a lokacin to ba sa wanda ya faru ba dan kusan faduwa ne a option sa sai daga ni aka yi. Lokacin da aka dauko gawarta daga inda aka binne ta wani hali ka shiga? Gaskiya na shiga hali na dimuwa inda kusan rike ne suka yi da kan tsayawa suka sani a mota ma suke cewa kan tsayawa ne su suka kawo mota. Na shiga hali na damuwa gaskiya. Da wani abu ne za ka ringa tuna ita Hanifa din? Ita Hanifa yarinya ce mai faran da jama'a. Duk wanda ya san yarinyar na Hanifa a unguwa makota da dangi wacce mai shiga rai tana da basira sosai tana da sanya mutane tana da faran ba wani take so a duniya irin ta ce babanta kuma yanzu a zuwa ce ga irin da aka kashe ta abin gaskiya ba abu ne mai saukin juya sai dai kawai shi dan adam to musulmi ne kai dole Allah na jarraba ka abubuwa duk layi kala kuma jarrabawa ce. Wani lokaci za ka iya tunawa na ƙarshe da kuka yi magana da ita? Ranar Asabar za ta muka da Islamiyya take cewa Mahaifiyar take cewa baki Hanifa baki azkar na fitar da gida ba. Na yi azkar da ma ki jini ce bismillah tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah bismillah tana kwana da karfi ce yayi ai sama Hanifa ki na jin su Hanifa kin yi to Allah ya kiyaye mami in kin da daga makaranta da zaki je kasuwa ki tomo da alawa madara kuma ki tomo da alawa mai wata tsotsa da ina so zan yi sadaka da hannuna na jin su mace ta karshe ke ta tafi gida kuma ba wasan kasa su tafi ba bikiyo ba fatiyo ba waye ba karatun Qur'ani masalan makarantar Qur'ani take wace da ba tun da Asabar ce ba ta zuwa boko ta tafi 8 ba ta dawo sai 5:30 to 5:30 ta dawo a lokacin ne wannan abin da zai faru shi wannan mutum ne ya dauke ta tafi da inda ya kai ta. Ya kaji sanda aka ce wanda ake zargin shi ne ya dauke ta da sanadiyar rasuwarta ya zo hannu kuma ga abin da ya aikata wa yarka? Na yi farin ciki da aka ce an kama shi wani ni tunani na tunda an kama shi ai ya za ta bayyana tunda har ya tabbatar da bakin sa ya kirari ya yi confession cewa shi da kirarin yana da hannunsa kaga ai tabbas ba na raba gaibi cewa zai ce ga inda yata take a da komai yata to Allah da yake masa kuma sai na ji labari na daban wanda haka ina tabbatar na hakan zai faru. Gashi yanzu an kama wanda ake zargin su da hannu a ɗauke Hanifa da kuma salwantar ranta, wani fata kake da shi gare su? Fata na kawai tsoron iyaye su kula da 'ya'yansu kuma mu ci gaba da addu'a Allah ya kawo mana zaman lafiya a kasar mu ita kuma Allah ya jikanta Allah ya sa aljanna firdausi da alama komata in kuma Allah ya ba mu juriya da dannewa wannan hali da muke ciki Allah ya ba mu ikon cin jarabawa tunda jarabawa ce Allah ya jarraba mu gani kuma alhamdulillah muke jarraba duk abin da ake ya kamata mutum ya ko in ka shiga wani yanayi na kauce ko tsubbace Allah ya sa muka zuciyar mu nesa mun tawakkali ga Allah mun kalamarin mu ga Allah kuma Allah ya zai